alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Barkanku da zuwa wannan channel namu na AB Tech. AB Tech yana tare da ku, muna muku kuma maraba da zuwa wannan channel namu. Muna fata zuwan ka channel namu ka karu da abu ɗaya ko biyu a cikin abin da zamu nuna yanzu. Dan uwa, kamin mu shiga ga aikin da zamu yi, ina so ka sani cewa wannan bidiyo an yi shi ne domin educational purpose, wato domin kawai an yi shi ne don a karu ta fannin ilimi, ba wai don an yi shi bane don a cuci wani ko don a yaudari wani. So wannan bidiyo dai na yi shi ne akan yadda mutum zai iya downloading application a Play Store ko kuma wata downloader nashi ko da bai da data a wayarsa. So zan yi wannan bidiyo tutorial ne, wato live tutorial. Zan nuna mana yadda mutum zai yi wannan aiki. Dan uwa, kamin mu shiga ga wannan aiki gadan-gadan, don Allah a taimaka a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun daura. Dan uwa, wannan subscribe da zaka danna mana shine zai nuna mana cewa kana tare da mu, kuma yadda mu muke tare da kai idan mun sake yin bidiyo kamar jin haka mai ma'ana zai iso gare ka. Sannan ka danna alamar like idan wannan bidiyo ya burge ka. Dan uwa, kamar yadda kuka ci kuma na faɗa, shi ne za mu yi downloading apps ko kuma application kenan a hausance a Play Store ba tare da data ba. So abu na farko shine za mu fara aikin yanzu. Abun da za mu shi ne, domin tabbatarwa, bara in duba mana. Wannan shine data balance na, bara mu duba mu gani. Yawwa, to kamar yadda kuke gani dai data balance na 0.9 MB ne. So ina ga kaman za a ma a ci considering cewa babu ma data mai kawai a ciki. So za mu shiga wannan aiki gadan-gadan. Abu na farko da za ka yi shi ne, kowa dai ya sani idan mutum zai downloading, abu na farko da zai yi, zai buɗe alamar datarsa kamar yadda na buɗe nawa. So bayan ka buɗe wannan data naka, wato ka yi owning data naka kenan, preferable wannan trick din wayarka ta zama 4G ne, amma 3G din ma tana yi, sai dai tana ɗaukar lokaci, tana delay. Sannan ba sai iya Android ba, iPhone za ka iya amfani da shi, wato iOS kenan a wannan trick din. So dan uwa, mun shiga Play Store. Kamar yadda ku sani, Play Store shine inda muka saba downloading application da sauransu. Application ma dai kawai zan ce a Play Store dai nan ka. So wannan sim din ma na sa shi ne, ina kamar yawwa zai yi aikin da nake so don ba data a cikinsa. So dan uwa, bara mu duba wani application ya kamata mu yi downloading ko kuma muke so mu yi downloading, inda muke da ra'ayin downloading. So wani application nake da bukata, ranaga to ina ga abin da zan yi downloading shi ne, ba za mu yi downloading, to kun gama, ba za mu yi downloading wannan VLC player, VLC for Android. So abu na farko da za mu yi shi ne, za mu taɓa alamar install. Zai nuna maka cewa waiting for download. Kaga zai koda idan ka bar shi haka, komin tsawon lokacin da zai dauka ba zai wuce ba, zai nuna. To ka gani ma bayan ya gama running din ya ce maka something went wrong, alamun cewa ba data kenan. So abin da za mu yi anan shi ne, za mu yi scrolling down haka. Bayan mu scrolling down, sai mu sa wayan apply mode, bata kamar na second 5, sai mu cire. So yanzu za mu cire. Immediately bayan ka cire, abin da kawai za ka yi shi ne, za ka taɓa kan wannan retrieve ɗin. To kaga gama inda ba mu, inda ma za ka ga review na
application ɗin da komai tamkar dai kana da data. So za ka taɓa wannan alama ta install. Kamun nan ya nuna maka wancan wuri na triangle ya nuna maka sai ka mai da ita ciki haka. Sake cire ta sai ka taɓa cancel. Bayan ka taɓa cancel sai ka taɓa alama install. Bayan ka taɓa cancel ka tabbatar network naka ya dawo. Za mu ɗan jira network ɗin ya tsaya. To nan ba kamar yadda kake gani kana refresh nan za ka danna alamar install. So install bayan network naka kamar yadda na faɗa bayan network naka ya tsaya stable. So na mun network ɗin ya tsaya stable. Za mu taɓa wannan alama ta install. So yanzu ba za mu yi cancelling ba amma za mu ɗan jira shi dan. So kamar yadda kuke gani ya fara yi yana tafiya. Intro na ya fara tafiya kenan. Sorry, downloading na mu ya fara tafiya normal ba komai. So yanzu idan kun duba za ku ga kamar alamu ya tsaya. Abin da za ka yi kawai za ka yi haka sannan ka ƙara cirewa. Taron ka sa kawai ka bar sa. In ka cire zai dawo zai ci gaba. Kamar yadda kuke gani kana ƙara yin sakawa a flight mode ka cire kawai za ka kalla ya haura. In kana da network mai ƙarfi ma za ka kalla kawai ya gama downloading. So bari mu jira ya installing. Amma ka tabbatar ɗan uwa indai za ka yi wannan aiki kana da network mai ƙarfi. Wato network ta wayarka mai ƙarfi ce ko 4G ce. Yauwa, to da wannan trick ɗin yauwa za mu yi downloading kowane app ne. Kamar yadda kuke gani. Yauwa kun gama ya gama. To ba za mu duba wani ma mu gani. Mu duba wani mai ɗan ƙaramin MB. An duba Boomplay. Ina kamar bani da Boomplay ha. Ba za mu duba Boomplay. Yauwa 33 MB ne. Mu gani. Mun yi sa'a daidai wuce. Mun yi sa'a kuma sai mun ƙara sata flight mode. Yauwa. Ya tsaya kuma yauwa ya wuce. Masha Allah. Kamar yadda kuke gani ɗan uwa da wannan strategy ɗin ko kuma trick ɗin za ka iya downloading application a Play Store ko guda nawa kake so. Za ka iya downloading application ko guda nawa kake so kuma kowane iri komin nauyinsa. Sai dai in yana cikin downloading ɗin ne in ka ga ya tsaya kawai abin da za ka yi ka yi scrolling ka saka shi a flight mode ka cire shi ka bar shi ɗan kamar irin second 5 haka sai ka cire shi. So ga application da muka yi downloading nasu nan kuna gani ga Boomplay sai wanne ne ma? Sai VLC nan. Ci gaba da kasancewa da mu ɗan uwa inda muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ka danna mana alamar subscribe idan ba ka danna ba. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka ka danna mana alamar like. Ka danna ƙararrawa don samun wani sabon shirye-shiryen mu, wani sabon bidiyon mu idan mun ɗaura.